Mai sauraro barka da haka ga karin labaran. Najeriya ta sanar da samun mutane 39 masu cutar kyandar biri a wani yanayi da WHO ta ayyana cutar a matsayin annoba. RSF ta ci gaba da kai hare-hare Sudan duk da tattaunawar sulhun da ke gudana a Geneva don kawo ƙarshen yakin Sudan. Hamas ta yi watsi da sharuɗin da ke kunshi a yarjejeniyar da ake shirin cimmawa yayin tattaunawar sulhun da Qatar ke jagoranta. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar yaƙi da cutuka ta Najeriya ta ce ƙasar ta samu akalla mutane 39 da suka harbi da cutar ƙyandar biri daga farkon shekarar nan kawo yanzu. Kalaman da ke zuwa a daidai lokacin da WHO ta ayyana dokar ta ɓaci kan wannan cuta da tuni ta fantsama ƙasashe da dama a nahiyar Afirka. Babban daraktan hukumar ta NCDC Jide Idris ya ce duk da cutar bata tsananta matuƙa a ƙasar ba, amma abin damuwa ne lura da yadda take matsayin yin barazana ga lafiya. Kasashen duniya da dama sun fara daukar matakai don dakile bullar cutar a tsakanin al'ummarsu. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana bacin rai kan sake tashin farashin litar mai a jihohin arewacin kasar. An fuskanci dogayen layukan ababen hawa tun daga jiya Juma'a gaban gidajen shan mai a jihohin Kano, Abuja, Kaduna, Adamawa da Bauchi da kuma yankin Neja Delta. Daga cewa ba a ga dogayen layuka a gidajen wato a jihohin kasar ba, rahotanni sun nuna cewa farashin litar man na dab da ruwa zuwa 1,000 kan kowace lita guda. A jamhuriyar Nijar, ma'aikatar kasuwancin kasar ta haramta fitar da wasu dangogin abinci zuwa ƙetare. Abincin da lamarin ya shafa sun kunshi shinkafa, dawa da masara. Ma'aikatar kasuwancin ta buƙaci ma'aikatan da su wato ma'aikatanta da jami'an tsaro da su tabbatar da an bi wannan umarni. Gwamnatin ta ce an ɗauki matakin ne domin wadatar da ƙasar da isasshen abinci. An gasa cimma jituwa a rana ta biyu da faro tattaunawar sulhun rikicin Sudan, tattaunawa da za a shafe kwanaki 10 ana yi a Geneva ƙarƙashin jagorancin Amurka da Saudiya da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Sojin da ke mulki a Sudan sun ƙi amincewa da tura wakilci, da ke bayanai sun ce suna samun masaniya kan halin da ake ciki a zauren tattaunawar. Sai dai kwatsam ana tsaka da wannan tattaunawar ne dakarun RSF suka kai harin da ya halaka mutane 80, lamarin da ya sanya fargabar yiwuwar gaza iya samun daidaito tsakanin bangarorin biyu da suka shafe watanni 16 suna gwabza yaƙi a tsakaninsu. Wani sabon rikici tsakanin mayakan M23 da 'yan sa-kai ya halaka mutane 16 a lardin Kibo. Rikicin da ke matsayin na baya-bayan nan tun bayan da jamhuriyar demokradiyyar Congo ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da 'yan tawayen da ke kai hare-hare waɗanda ke samun goyon bayan Rwanda. Rahotanni sun ce dukkanin waɗanda suka rasa rayukansu a faɗan fararen hula ne da suka fito daga ƙauyen Rishchuru na arewacin lardin Kibu, yankin da ke ɗauke da miliyoyin mutanen da tashe-tashen hankula suka raba da matsugunansu. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce yanzu haka annobar cutar ƙyandambiri ta fantsama zuwa ƙasashen Burundi da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma Rwanda, baya ga Uganda, sakamakon ta'azzara ta a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Don baya da ta ayyana dokar ta ɓaci kan cutar, WHO ta gargaɗi ƙasashe kan su ɗauki matakan gaggawa don ganin cutar bata fantsama cikin al'ummarsu ba. Daga watan Janairu bara kawo yanzu, Congo ta samu fiye da mutum 22,000 da suka harbi da wannan cuta, ciki har da wasu 1,200 da suka da cutar ta kashe. Wata sabuwar doka da shugaba Salva Kiir bai kai ga sanya wa hannu ba ta tashi hankulan al'ummar Sudan ta kudu tare da haddasa bore, lura da yadda dokar za ta sahale kama mai laifi ba tare da masu kaman sun nuna takardar izinin kame shi a hukumance ba. Kakakin majalisar Sudan ta kudu Olivia Mauri ya bayyana wa manema labarai cewa tuni wannan kuduri ya zama doka, lura da cewa ya shafe kwanaki 30 a hannun shugaban ba tuni da ya sanya hannu ba.
Ƙungiyar Hamas ta yi watsi da sharuɗin da ke kunshe cikin yarjejeniyar da ake gab da cimmawa a tattaunawar sulhun da Qatar ke jagoranta. Tattaunawar da ke samun wakilcin Amurka da Masar da kuma Qatar baya ga ita kanta Isra'ila. Sai da duk da matakin ƙungiyar, shugaba Joe Biden na Amurka ya ce akwai fatan iya samun nasara a wannan karan. Tsawon lokaci aka ɗauka ana makamanciyar tattaunawar wadda take rushewa tun bayan nasarar makamanciyar ta sau ɗaya a watan Nuwamba a yakin na fiye da watanni 10 da ya laƙume rayukan Falasɗinawa fiye da 40,000 baya ga jikata wasu 100,000. A cewar Joe Biden, sakataren wajen Amurka Anthony Blinken zai yi tattaki zuwa Isra'ila a kwanakin ƙarshen makon nan don ganin tattaunawar ta Doha ta samu nasara.